duk wanda ijuya annabi baya sallallahu alaihi wasallam. Shi ne kadai ne Allah ya ce masa in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, in kun kasance kuna san Allah to ku bi manzon Allah, ku so manzon Allah. Shi kadai ne wanda Allah ya ce masa ka kuntum shafaratun minan nari fa anqadhakum minha, mun kasance muna gaba wutar jahannama Allah ya tsamo mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai ne Allah ya ce da shi ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. شي كدai ne halitta wa har ahadin fil kani man yashariki, shin akwai wanda Allah yi ma ya ga masa haka yace in mun zalunci kawunin muka je wajen su ina waka mana gafar Allah ya fi mana. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. shi kadai ne wanda Allah ya gaya masa wannan, ita wallahi ba za mu imani ba har sai mun yadda da hukuncin da manzon Allah ya tsakanin mu, kuma wannan da yi wannan hukuncin ba mu ji wani dan kai a cikin zuciyar mu ba. Shi kadai ne wahdahu sallallahu alaihi wasallam. Kisa maulan mai adar da annabi ke cewa wahdahu la sharika lahu, ba a haɗa annabi da wani. Shi kaɗai ne a mukaminsa sallallahu alaihi wasallam. Shi kaɗai ne Allah ya ce masa afallahu an kalima azurta, don kai daɗe ya kake so a yi. La ilaha illallah if almashi ta fa'il laka mansuma, ka aikata duk abin da kake so ya rasulullahi. wai ta haka mashi ita sa gaban kayan da kake so. Shi kaɗai ne wa kana fadlullahi alayka azima, Allah ya ce ya cika ni'imomi a gare shi kuma faransa bai girma ce. Shi kaɗai da Allah ya ce masa wa innaka bainaka almustahafiina ko sallallahu alaihi wasallam. Shi annaba magwajin halittar Allah bane, in ana dara fitta uwa ake inji Bahaushe, to in ana zancen manzon Allah to shafa zancen kowa ake, saboda shi babu irinsa sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai da Allah ya ce subhanallazi asra bi abdi laylan ko ila al-masjidil ladhi aqsa alladhi barakana hawla nuruhu min ayatina. Allah ya ce ya tafi da bawansa cikin dare domin me, don mu nuna masa ayoyin mu. Shi kadai ne Allah ya masa wannan a halitta, babu wani annabi da Allah ya masa irin wannan. Shi sai shi Ibrahim ke cewa arabu haqqan